sai ta taki wallahi hauka. Yo kirtani. Kirtani. Kai. Wayannan kayan kuma da kika gani ka jirgi a nan fa. Wanke zan yi. Ko yara biki ba to da Allah malama ki je ki wankin man. Ki je ki wankin mana to. Sai ki zo ki dinga zai mutane kaya nan gurin haka ake yi. Ba sabulu. Ina sabulun da na kawo ya karan je na kika da su. Wallahi doyi kike yi ko wanka ba ka yi. Da kika kwanta kanki wallahi wata mata ta zo ina kallon ɗanta ina amai. Kaga ka ce ha matan bakule. Ka ga siyo min omo. In na wanke kwakwatan ko za su. Ka ga kayan da Hajji Allah da ji kaga. Me wani jala ga ya kike gidan ga kura an ce kije ki wanke ka ba za ki je ki wanke ka ba dan Allah wayannan ka tun ce kiran ce suka a cikin gida ki rera mutane hankali biki san an ce Allah za mu tafi da imani ba wallahi ba ki da imani za ki iya kai da Allah. Alladhi da na iya makarkatan boko wallahi wai kin tafi gidan ku alqur'ana rangada miki da babban baki ma da ka fitar da ita wallahi zan rangada miki saki alqur'ani ko gidan ki wanke wara ke kallo da kike ido gaban buri azaki wallahi na yake ce ba haukaci a wallahi alqur'an wallahi wai ba dada alqur'ani da Allah ko zai yi su ya na sabida ba za ta aura mu wannan da kalace kawai su kama ta aura ba alkur'an yari a jikin ki ya ga miki na ma daina taki wal alkur'an zane miki cikin gidan dinga renin wayo. Shawarar da zan baki ki dinga wanka dubi kina kika zama kin yi baki kai duk kurkwata ba ki gani yadda nake ba dinga wanka kina fesa turare kina wanka da sabulu ba za ki dinga yin wari ba shi yasa mijin ke gudun ki saboda kina wari kanki duk kwarkwata dinga wanka da sabulu ki wanka da safe ki wanka da yamma idan zaki kwanta ba sai ki wanka kin san me a wani lokaci ba ma samun kuɗin da za a sayi omo ko kuma sabulu babu da omo wanke ba kanwa ina kanwan miya ba ana wanke kai da shi ba muna toka akwai ruwan toka ko da shi kenan sai ki sa toka akan ki wanke shi kwarkwatan nan zai fita zai ma kashe kwarkwatan da ruwa ki wanke kuma zai yi ma sai ki goggoga a jikin ki duk kwarkwata yana sauka fa har gidan idanu ki zan tashi zan yi toka da ruwa a ki wanke kai din wanke duka jikin duk kwarkwatan da su wanke ko ba sabulu ki dinga wanka Allah tsafta ita take sawa mace ta shako da mijinta shi ke lalla sa ki ji shawara don tashi ya yi tashi ni zan Amarya na zaune a bayan rumbu saboda kin san da yake harkoki sai da kulawa rayuwa sai da kulawa ya kalau kona ya ayyuka lafiya kalau amarya lafiya kalau ta bawa lafiya hayar ta bawa kuma abinda isa kin san da yake ita aure ai ba ba ce ta wasa akwai haƙƙin ki ke mata a guri namiji akwai haƙƙi na ni a gurin ki isa har kullum malamai suke ta kaiwa da kawowa akan ilimantarwa Allah ya saka musu da alheri ba na ina yarinya na yarinya take ina cikin gida ina shara kuma ta zo ta Karimatu bata nan Karimatu yarinya karama na ga miki nace ki kure ki kulawa Allah ya kawo na ga miki da tana amarya nace ki kure ki kulawa amarya ba ta ba ki daure ta zan dinga amma sai da rinka gaya miki na ce ba na so ta rinka fita haka ta rinka fita daki ba na bukata na gani ina yin cikin daki ina shara na dan tattaro mata ɗaya da tukunna ɗaya da Allah amarya ɗaya ta bawa yanzu kin ga hukuma kullun yi take hukuma kudaden ta take
ake zubawa a gidan rediyo faɗa ake sanar mana ku kula da ƴaƴan ku kula da tarbiyyar ƴaƴan ku kula da ƴaƴan ku kula da lafiyar ƴaƴan mu kuma me zai hana mu ba za mu taya hukuma aiki ai mai gida yi ne sarkin Kano mai martaba san Kano dan Abu Allah ya saka masa kima duk gurin da yake bude makarantar Islamiyya sai yake a kula da tarbiyyar ƴaƴan mu kai yake bai amma ai ba yarinya na ina ce zan dake ta yanzu in ta rufe ni ma kaina ba son kwaci kaina to ki daina bari ta tana fita kai tsaye ki daina wanda makaranta shi ne aiki na na gani ko ɗan tallan nan ba na tura shikenan dai mai da kuɗi na ka gani shikenan dai ina ji ina hakura shikenan dai